aina dola tsaye da aiki saboda dai dola tsaye da aiki wala dole ne sai an tsaye da aiki wala da na lalai na lalai rajo wanda dai ne aka gaba a kama masa kai bukutu to mutum da ke kasa ya yi mutum 100 wallahi mutum da ke kasa ya yi mutum 100 da suka yi kasa kowane kudurin shirya haka yanzu ga dutse wallahi ko haka suke wada a kan zuwa kwanta a yi eh gari ne ga yana aiwo a sa YouTube mutane na ciki rayuwa tana cikin mutum ya yi mutum 100 kaka zo kana ta wani rabin buhun banza ai wani dole ka tausaya mishi ko kuma ta ku danna mana subscribe da kararrawa domin sanin mun dora sababbin video.